kan wannan karashin wasiqa na sha kira kala kala a kasar nan na rasa menene interest din mutane idan an yi ta ko kuma a'a ni ake watar ko Allah dai kadai ya san dalilin zakuwar su gashi ma kuma ta same ni ina elmashasharar zamani yanzu ma sai da jikko na zamu nake yin ta din amma kowani uzuri zan fada na san cewa za ai kawai neman mafaka ne ga dai karashin wasiqar Abba kujita Tuna part one into dama Abba ka san mun riga mun baka suna da ma adireshi mun mabudin bismillah mun salati dan mu kyauta ta da dan haka wannan kin karashin waccan ce Abba ko a waccan mun tuna ma falala da baiwar da Allah yayo a wajenka da bai ba kowa irin su sai zababbu cikin bayin sa a yanayin da Allah ya dauko ka ya baka a tsari na kasa irin wannan da muke a cikin ta a ce ka kara da jam'iyya mai mulkin saman da kasan amma ka kai labari ai ka san ko Allah ya saka maka babba aya ita kuma nasara Allah idan ya danka ta gaba wato cikin biyu ne dole guda zai faru gare shi ko dai wannan nasarar ta zan matakin aljanna ko kuma nasarar ta zan sulh halaka a gare shi iza wai dole sai guda ya same shi kalla dan karuna ka sha labari yana cikin manya-manyan sahabban annabi Musa kalamullahi ya nemi Allah ya bashi kudi na kecere ne Allah kuma ya yarda ya bashi ashe ashe kudin nan shine sulh halaka a gare shi kai karshe ma ce ayi dabarar sa ce ta bashi kudin a hannun shi wai babu Allah a samun nashi ya subhanallahi yau Abba kaji muna kiran dan karuna muna la'antarta shi a wadanda kau suka nema suka samu nasarar kuma ta zama alferi a wajen su ce da mu annabi Yusuf in ana mulki irin wanda babu kamar sa ce da mu Sulaiman dan Dauda duka sun nema Allah ya ba su amma nasarar ta su alferi ta zama a wajen su ka san dan me suka kai labari ba sa taba barin hanya Allah a mulkin nasu ko sun kuskure in sun tuna wa karara ki a wa'ana komawa suke su tuba su gyara sannan su dora a mulkin nasu Abba todo Allah kai ma ka dau wannan usulobin kada ka dau na dan karuna da ya zabi shishigi da dagawa rannan na tuna ma mukamin da shi ake kiran ka garin nan Abba PA shine lakabin ka yau gashi Abba gwamna sunan ka ya koma ko ana so ko ba a so dole hakan da za a kira ka yau sai gashi ba PA ba a'a sarki ma kai zaka nada shi ka bashi mukami dan haka lalle gwamna kullum ka dinga tunawa Allah ya gama tabbatar da neman sa gare ka shi yasa rannan na gaya ma ko me zaka yi kai kai dan Allah kakkasa taqidi da nufaka kak kuma ka yadda ka dau shawarar da ka san da zalunci a cikin ta hakan kuma ba wai yana nufin kakka bibi abubuwan da gwamnatin baya tai bane ka soke na sokewa kai gyaran fuska ga masu dama dama cikin su a'a kana da damar ka soke ka rushe amma ka tabbata har ga Allah duk matakin da ka dauka shine maslaha al'umma rannan mun sallama a daidai gabar da nace Abba ina tausayinka ina shayinka nace kuma zan ga ma dalilin da yasa nake tausayinka nake shayinka to mu dau tausayin da nake ma Abba kaga dai gashi ka zo da zumudin yin aikin a jikinka kowa ya tabbata da karsa shi a mulkin naka tunda daga zuwanka gashi dogari ya canza kakkamance kaso 85 na alƙawarurukan da ka dauka sun ta'allaka ne akan bibiyar kadin haƙƙi haƙƙin kuma ka ce daga waɗanda ka amshi mulkin a hannunsu su kuma ka riga ka san dai alaƙar su da babbar fada fadar da dazu-dazun nan muka fada tana bada kariya idan an rabe ta to duba wannan bane ma Abba wacce rungumemeniya ta siyasa political romance din can da yallaɓai ke yi da shugaban ƙasa na ƙasar nan ka san dai yanzu da hurazzan da shi jagora an ce gani suke suna rufe kofa su kuma waɗanda kake tuhuma da kokarin kwato haƙƙin su ma ka san suna da el alfarma daidai ta su a dai waccan fadar ta hurazzan Abba idan tai daga daga fa sa iya biyowa ta cikin gida su e karo a gaban antumu ita kuma ta ce da suwiti lalle an biyo ta gaban ta dan haka tana neman ya nemi alfarma a kyale su amma ba su su da halin su Abba
kana tunanin shugaban kasa zai zauna da jagora ya nemi wannan alfarma ya ce masa a'a ka san kuma dai antire mu an ce tana da sai a wannan mulkin su kuma waɗanda kake son sai ka kama ka caje sun san ta kan cikin gida sun yadda da matan mai mulki na da damar su sa bakin su a ji su Abba ka riga ka san wannan to ka ji tausayin da nake ma a wannan harka gashi kuma alƙawali ka riga ka kulla da al'ummar da suka yi zaben ka kuma tabbas da gaskiyan ka nuna alamar zaka kwato zaka kama zuka caje to amman fa daga can saman za a iya roƙa musu alfarmar da adakata da cajin nasu muddin kuma shugaban ƙasa ya nemi hakan wajen jagora Abba ka san ba yadda za a iya ce masa a'a ni ma jagoran an ce yana da nasa buƙatun a gaban sa ni ko zan ji tausayin ka a ce yadda ka kwaso wannan aiki a jika kai dif ka daina yawo da gireda ba kuma dan baka so bane a'a sai dan manya sun riga sun rufe kofa yallabai ya ce ka dakata stop da malushin shi isa ka ji tun a fatuwan nake ta ce maka Abba kai fitar dare once and for all duk inda ka san na al'umma ne ka bi su ka rushe da kai ragowa alƙawarinka da yawa a gaban ka ka bi kaiwa duk inda ka tabbata kwace akai aka saida kai musu maki ka ware wata laraba ita ce ta neman za'a ku je ku rurusa kan a ce an zo da neman alfarmar kar da aruza kuma Abba nan nan fa na aiko ma da list din tantebur da ma adireshin ko ina da sunan wanda aka bai da wanda ya zaida amman kuma sai naga iwa kana salantin arusan naka ina batun wadancan gidajen ma'aikatan asibitin nasarawan ne da aka kore su bai buta mai da su iban zanta a garin nan Abba yana cikin list din da na baka gidajen fa ma'aikata ne na lafiya aka tashe su ba wai dan ai makaranta ba ko ai ginin wani asibitin a cikin su a'a an tashe su ne dan ai wajen biki da liyafa ka je ka kwato na hajiya umma mai babban daki to shi ma wannan kin ko ba za ka rushe ba amso shi man ka bai asibitin nazarawan in yaso su bude anes tunda wai yanzu ai asibitin ko ya zuwa masunan sa kaga kau suna da buƙatar ƙarin ajujuwa da ofishin ma'aikata da ɗakunan kwanciya da ake ta kukan babu yanzu dan Allah abinda akai din nan a lokacin hankali zai dauka a sannan fa ana tsaka da rashin gadan kwanciya a garin nan a lokacin da kullun sai mun karɓi korafin marasa lafiya sun je an koro su an ce babu daki ba gado ba dafta a sadda wasu ma wani bi sai a tarazo ake shimfide su suna jira wai ko wani zai cika ko sallama a basu gadan sa a sannan ne fa aka tashi ma'aikatan asibiti a gidajen can maimakon a maida su ɗakunan kwanciyar da ake kamfar su a'a wai iban santa ma aka maida marasa lafiya a sannan sun mace ba adadi saboda rashin gadan kwanciya a wajen su masu naƙuda sun mace an binne wani bi har da jariran su a sannan ne fa aka tashi ma'aikata daga gidajen sa aka bai ma bebi wai ita ma ta yi gogayya da zumina dan Allah mu gaya wa kanmu gaskiya Allah zai bar wannan mu ba ruwan mu da wani ko wani a mulki a'a kala abinda ka shuka shi zamu kallata mu yi maka tadi kai Abba in Abba ka anso wancan iban santa ba to kai ma kenan da kai ka mashanka cikin sa dan babu hankalin da zai bar wannan sabon gwamnan Kano ina mai maka tunin manya-manyan ayyukan da ke a gaban ka wai ku kana da labarin har yau ba ruwa a garin nan Abba ka ce ka sa dokar ta baci a harka amma har yanzu ba sa tun kudo shi a samu shi isa nake ta gaya ma rusau only 1% ne a abubuwan da ke a gaban ka can ma ga wancan alƙawali naka na a kakkaɓe fayil ɗin tuhumar da ake wa alazan a kawo shi gaban ka Abba ka yi shiru ko babu lauyan da zai maka aikin yana kuma daga cikin alfarmomin da nake jiye ma za a nema a wajen ka dan haka kwan makai kamar kana yi a batun nan kuma wai Abba me yasa ake kawai batun nan na alazan wai baka da labarin na yankin ta kai ne da nan ma aka tada hasumai Abba atakan nan ne fa aka kona ofishin yan Inec anan ne aka karya kwankwason wani yaro kai atakai an kashe dan malam mamman ni ne mahaifin wannan yaro Abdul Karim wanda yan bindiga dadi suka harbe shi gurin kun da suke kariyar inda za su je su sa wuta a gura su kuma suka matsa gurin to aji sai suka buɗe wuta suka same shi a kirjin sa kwashi kai su tare baba mutane da yawa kona suka ji raunuka da wannan aka karya shi ma ana ya rasu su an ce gosu ne suka bude wuta akan mutanen da suke kula da jami'an tsaron haka wallahi talla yaran nan ya gaskiya yana tokara mu sosai muna taruwa muna rufa kai asiri da shi to ni dai ka ga ba wani karfi da ni da zan iya je mun wani abu akai
haki ba mun mulka ubangiji Allah kuma da jagororin mu sun sa ga su za su nema wani hakin mu din da mu dai ba mu da karfin da yanda zamu akwai wanda Allah akwai wanda ake zargi ne da yin haka eh akwai cha akai kawai zuwa zigai zika fara kona-kona da sara suka a garin hakan an kakkarya an raunata bayin Allah na jagoranci tattara sakamakon zabe wanda ya shafi jami'iyata ta NNPP kankace mai wannan kawai sai muka ji ana ihu an ƙara so kuma wajen cibiyar da muke tattara wannan sakamako a wannan ɗakin taro na hukumar zabe ta karamar hukuma an afko ciki da makamai matasa da mugan makamai da hadda bindiga wasu a hannunsu suna dukan mutane suna saran mutane ana ta ihu da yake hukumar zaben ta cika suna ta ihu mutane ana fita da gudu wasu suna haura katanga suna ta ihu duk wanda ya fito za a daga makami za a sara maka ana cewa kawo result wannan a ce kawo takarda ni Allah ta mike da fada cikin suto din wannan ainihi din na tantagama da kallon na hausidan da buya suna shigowa ciki wasu sun bi ni silin wasu kuma suna ta fita ta taga suka tattara kayan suka zuba fetur suka kunna wuta suka rufe kofar wuta fa ta kamace mutane suka shiga galabaita wasu ma daga cikin wanda muka hausidan din da su sun buce sun fado cikin wutar mu kuma muka ƙara sama muka fasa rufin na sama muka fito ta sama bayan mun fito ta sama wasu suke durowa to anan aka sun dinga samun injury da yawa wasu su fado su karye wasu ga nauyi ga giba wani ma haka ya murgina ta kan kwano ya fado kasa nan ma kuma an ce da kai wanda ake zargi da tada hasumai shi ma kuma wai dan siyasa ne yana a cikin ku to me yasa lalle kullun sai na alasan shi ma wannan a nemo shi man a hada da shi a wancan caji tunda dai yayi duka haƙi yake magana na al'ummar da ake wa mulki amma fa aikin rusancan naka ana ga Abba ka fara ƙetar haddi da mana ga mu kuma shashara ta dame ni ga hammar gajiya nan kuna ji na fitowa a wannan tadi kuma dama ga dalilin can ma da nace ina shayin sa bara na sha kafu no gobe ma haɗe da yadda Allah ai baba sa mace karo sai ga gobe so da gaban sa ka aje na bakin bana bar sai ga mace na malan turan baba no na ba da ma da batun bala ka ba ai ruwa akwai ruwa kwaɗo sai lela bar gona take da mahala da dai bar sai ga mace na malan kan goban kuma Allah da ya sa babu wanda dinki riga kayan namu ya soke mamadin dukkanin abokan aiki irin su Abdullahi Dogo da Salisu Ado da Mama Zido ne Jona ne da kuwa Ajini abokan aikin nawa da kai na fili da na boye da ma kuma kai kanka mai sauraro da kake jin shirin haka fashinta hamma da masu mana tattaki na ziyara don addu'a da fatan hairi daga nan garantira du'o Yakubu Musa Fagge ke cewa mu zam lafiya na boku kalau